والصلاة وألف السلام على التمان الأكملان وعلى سيدنا وحبيبنا رسول محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الأطهار البررة وعلى أصحابه صفوة الصفوة ونجوم الأمة وضر الميامين الذين زروا العدل في الدنيا فأثمرت وحكموا بكتاب الله فكان عدل ونشروا في الورى الله أكبر. وأما بعد الدين والعقيدة أيها المعتكفين أحييكم بتحية الإسلامية الطيبة الخالدة اللطيفة المباركة تحية أهل الجنة يوم القيامة في الجنة تحيتهم فيها يوم يلقونه السلام فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باي مبارك يا زوال وبركاته بلا شيء ساكي ممكن يسير على الله يقول sallallahu alaihi wasallam wanda sabida shi Allah ya fidda mu cikin gumbata ya kawo mu cikin askan addini ba shakka muna cikin albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shakka musulunci ita ce fiyayyen addini ba shakka sunna wanda ya kama sunna manzo Allah ba shakka shine wanda ya kama tafarkin na annabi Muhammad ba shakka a cikin wannan manzo Allah da kanshi ya faɗi amma to magana shine wane ne sunna wane ne sunna sunnan shine shi kasa babban abada sunnan shine shi kasa da dindin wando sunnan shine shi kasa da dindin jallabiya sunnan shine shi ka tara gemu sunnan shine shi ka fidda gemu sunnan shine shi kasa babban fulla ko karamin fulla sunnan shine shi kai menene Allah kawai ya san wane ne sunna yanzu nan da muke zuwa akan anya firan nan nake ga mashi mai mutum da yake koyi ke tace Allah kawai ya san wane ne sunna dukan har da malumma hadda sarakai hadda wane ne da limamai da wane ne dukkan sunnan da kanshi Allah kawai ya san wani malamin gaskiya yake kan sunna Allah kawai ya sani kenan dan kowa fa man jahada ji Allah wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi kowa yayi kokarin shi ne kawai ba kai kai addini saboda wani dai ba kai kai addini saboda mun gan wani indai da mu bi addini saboda larabawan ga larabawa ba wanda yake su munafici cikin wannan munafici muke yau duniya ta balaguce duniya ta juye ma falastinawa ina sauran saudi arabia ina kuwait ina qatar ina bahrain ina manya manya larabawa ina suke ba su nan ko ne ba mu ji ba amma wani bai bayar ka ana ji ina ga kai ruwan ka kowa ya ji wanda ake kira shi ozi shi dai duk kuɗin wanka shi ka $600,000 dai sa mu shi ji a kai wannan sai abin da shi mai yi don ita ya fara sun ne ne ya ji yaki amma to ina masu buga ba wani larba ba su nan ne ina players musulmai ba su nan ne Cristiano Ronaldo kowa ya ji duniya da kowa ya ji ya ba da almost 2 billion ko 3 billion dollars ya ce a ba yara Palestine kuma ba arni ne ba an eh sanne kace da kai addini saboda wani ne kowa ne yayi kaza so da shi ne kariya ne ka gaza ka diba da jiki amma ka damu da Allah ya sa muna rokan Allah ya sa muna cikin masu tsoron Allah tsoron Allah ne shine magana ya za mu yi samu tsoron Allah akwai wanda ke samun tsoron Allah a cikin farkon watan Ramadan akwai wanda ke samun wannan tsoron Allah a cikin karshen watan Ramadan akwai wanda ke samun shi ta sakiya akwai wanda ke samun shi ta karshen lasa sai ne samu wannan tsoron ya samu zuwa da sallah wa sallam shi ya zama kan kowane mimbari sai ce usi nafsi wa iyyakum bi taqwa ba kai kace mun kuma mun zo Allah da su Allah ma da kanshi ya ce ya ayyuhan nabiyyi taqilla ya kai manzuna ya kai annabi ya kaji su Allah za ka ce mun zo Allah da su mun Allah ne ai huwa limamul muttaqi shi ne limamun masu su Allah amma Allah ya kira shi ya ce ya kai annabi ya kaji su mana Allah yana so da gaya mana duniya duka idan an ce maka wani ji su mun Allah ba za ni ba idan an ce maka wani ji su mun Allah ba an gas ba an ce ba da su mun Allah idan an ce wani ji su mun Allah ba ana nufi kai ba mai su mun Allah ba wanda dama ya san mai su mun Allah shi Allah duka mun da mai magana yanzu nan da masu ji ba wanda ya san mai su mun Allah a cikin wallahi shi Allah duka dalili a Qur'ani Allah ya ce fala tusabu anfusakum wa a'lam biman ittaqa kar wani ya kare ni kan shi kar wani ya yabi kan shi kar wani ya fifita kan shi kar wani
Allah ya ce shi Allah ya san mai suna Allah a cikin wa a'lam liman yakala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yace wa attaqwa hauna yace suna Allah yana cikin zuciya suna Allah yana cikin zuciya suna Allah yana cikin zuciya so uku ya nuna zuciya sai yana cikin attaqwa hauna amma to ana ya gane alamomin suna Allah ana gane alamomin da mutum ya samu suna Allah ne shi saboda haka wasu yace da nake makaina cikin kwanci goma ake so mu yi magana kawai saboda akwai harkokin dewa sosai yau muna da harkokin dewa yanzu nan muna zanne ga ina da program akan Sky TV yanzu nan daga wurin kuma muna da program a da Parliament House tare da President of Ghana esa harkokin sanin kuma yau nake tashi na sannan daga tashi na kuma ina wurin Sheikh Umar kuma shi kuma yau yake tashi shi duka mu da mu hadu isa kaga kamar irtibata tana da yawa sosai sannan yan itikafin da suke can Bemakam su kuma suna da program da ni dukannan kuma yau nan ya sashe muka gan kamar nawa ya kamace dukan ni kowa ya samu koda 10 minutes ko 20 minutes mu samu amfani yadda ma da bai ba abinda muke neman yau mu yi zance a kai shine attaqwallah surun Allah a cikin azumi saboda takin wannan wata shine la'allakum tattaqun takin watan azumi shine saboda ku ci surun Allah ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun an rubuta muku wannan azumi an wajabta muku wannan azumi kamar yadda aka wajabta mu wayan nan da suka shude gabani Allah ya ce la'allakum tattaqun ba saboda wannan ba saboda la'alla ku samu surun Allah ha kenan Allah yana so mu zo gaban shi da surun Allah yace kiyama ba wanda zai samu sira da aminci mun Allah face ne mai surun Allah shi mai surun Allah ubangiji Allah yana mana labari daga cikin Qur'ani ayoyi da dama shi ga gan Allah yana ce innal muttaqina mafaza wal aqibatu lil muttaqina inna hakana walil muttaqina masid haka Allah yake cikin Qur'ani ayoyi da dama da ake batun aljanna duka da masu surun Allah ake to menene surun Allah menene surun Allah kamar yadda na gabatar nan nuna mana cewa ba shi kai kaza ko kai kaza shike nuna kamar kai ne surun Allah la surun Allah bai da komai kuma gashi nan kuma Allah yana ce na fatazawwadu fa inna khairaz zad attaqwa ko kowe ne mai guzuri kowe ne mai guzuri amma fiyayyen guzuri shine surun Allah fiyayyen guzuri the best preparation shine ka prepare masurun Allah indai mutum bai samu surun Allah a cikin wajen azumi ba to shikenan ya manta Allah kuma kiyaye mu da wannan indai mutum bai samu surun Allah ya tabbatar a zuciyarsa a cikin wajen azumi ba shikenan asara ya zo khasara ya zo to Allah ya sa ya zama khasara ne na duniya amma ba hasara na lahira ba saboda muna da khasara bil kha sannan muna da hasara bil ha khasara wasu sun yi shi duniya da lahira sannan akwai hasara bil haya wannan kuma shi lahira wanda yake hasara ne mutum ke gamuwa da shi gashi nan ya sabuna annahum yusiluna sun'a yana ga yayi aikin kirki yana ga ya aikata aiki nagarta shi gamu da Allah kiyama sha Allah yace mai abinda kai duka diba daji kadiba daji Allah yace ga kadiba daji ba haka nace kai ba ba haka nace ayi ba nan ba haka ba nan ba haka ba nan haka ce ka juya shi nan aka aka ce kai shi kai shi kaza nan an ce ka fadi su uku shi ka fadi su biyu nan an ce ka fadi biyar shi ka fadi goma nan an ce kaza tun abin da mutum zaka yi ka make sure kaman kana yin shi kan tafarkin nan na annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ka make sure kana yin shi kan tafarkin nan na manzo Allah ladari ladari wanda yake littafi karami ne wanda yake hanka babanni kowa ya karanta ladari ladari ne littafin nan ka duke shi kai silos kana son ka fita kanka jahilci kai ma kana son kai ma kanka gaskiya wata bin zuwa ya ishe ka ka gane ladari ko ka haddace shi tun farko har ka kace shi yaran mu kanana yanzu sun haddace ladari ladari ya ce maka wa la yahillu lahu an ya'malu amalan hatta ya'lamu hukman nadi yace bai halatta gare ka kai wani aiki ba a cikin addinin musulunci hadde shi ka san hukuncin Allah akai ko business da kai ne tafiya da kai ka san Isra'ili ne tafiya da kai ka san ina ne
meme ka gane menene hukuncin Allah kan abin da dan yi zani itikaf meme ka gane menene hukuncin Allah da manzonsa akan itikaf ana zaman itikaf da kwar juna ne ana zaman itikaf da fira da girlfriend waje ne ana zaman itikaf da zagi zagin juna ne ana zaman itikaf da dokan laifin juna ne ko ana zaman itikaf da yafi wa juna ne ko ana zaman itikaf da yawan sadaqa ko ana zaman itikaf da yawan neman uzurin lahira ko ana zaman itikaf saboda a'a kar ka zaman itikaf ko saboda ina neman wani abu ban samu ba nasiya disiya na shiga itikaf saboda ka samu wannan abu ba a zaman itikaf ko saboda ko wata yarinya da nake so na aure ta saboda nake so shiga wannan itikaf bayan itikaf shikenan same ta Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa ji annabi Muhammad faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli fahijratuhu lillahi wa rasuli ay al-iqtibas naqul faman kanat itikafuhu lillahi wa rasuli fa itikafuhu lillahi wa rasuli waman kanat hijratuhu lid-dunya yusibuka aw imra'atan yankubuka wa bil-iqtibas naqul waman kana itikafuhu lil-mar'a yusibuka aw man kana itikafuhu lid-dunya yusibuka aw imra'atan yankubuka fa itikafuhu ila ma a'taka ilayhi aw fa hijratuhu ila ma ajara ilayhi annabi muhammad yace innamal a'malu binniyat yo wannan aya ko wannan hadisi da dama sun haddace haddama waka sun haddace ga gan mawaki ba bin da san cikin qur'ani amma innamal a'malu binniyat ya hadda mazinata sun hadda innamal a'malu binniyat makariyata sun hadda innamal a'malu binniyat as-salimai ma sun hadda innamal a'malu binniyat me yasa so da yayi zalunci ko yayi wani ba kowa na gan karara abinda yayi ga bai dace ba sai ce ai dama innamal a'malu binniyat da Allah kawai sanni ya kariya kake nanu ummatun nahkum bizawahir wallahu yatawalla al-asra mu al'umma ne muna hukunci da abin da ya karara bayyana ko ta gani Allah kawai ya san abin da ke boye isa inde ka boye muna ne kace a'a ni nazo itikafi ne saboda Allah da Allah da annabi sa Allah kuma ya san a zuciyarka inde ka zo itikafi ne saboda ko wata yariya da kake son ka aure ta ubanta kuma ya ce kaman shi ne ba zai doki dansa ya ba dun namijin da bai taba zuwa itikafi ba shikenan wannan shekara shi kan tattara kayan ka ka azabadin ka ka nemi wani tiri fika da mini ka kwaya fi da biyar ka sa baki shikenan ina kake ina kawo nan banka ban samu ina shiga itikafi ka shiga itikafi saboda mace ha akwai wayan da suka yi hijira ma saboda mace isa annabi ya ce faman kana tiki hijratuhu lid-dunya akwai wayan da suka yi hijira saboda duniya saboda sun ji irin fatauci da ke faruwa Madina sun ji irin kasuwancin da ake yin Madina tsakanin Hausa wal Asr sun ji irin shukin da ake yin Madina yake tashiwa sabili da haka shi suka yi hijira akwai wani sahabi kanshi wannan hadisi ya sauka me yasa saboda akwai wata mace da yake son a Makka da aureta ya neme ta yayi bai samu ba karshe yana zanne a dindin Kaaba yana shakatawa shi ya ji ana batun hijira ita ai wacce ta yi hijira wacce ta yi hijira wuri ya aka yi ta yi hijira wu wallahi ta yi hijira ta yi hijira ta wuce wu wallahi ta yi hijira ta wuce ina hijiran Madina ta kace a dama hijiran ina ne an riga an yi hijiran Habasha an riga an yi hijiran Habasha su biyu aka yi hijiran ina ne yanzu hijiran da ke sai kan shi ne hijiran Madina shikenan shi ya tattara kayan shi nashi da nashi bai so hijira ba amma shi da yayi hijira to me yasa so da yariyar da yake so ya aure ta ta yi hijira she yayi hijira inde kai kuma ya bar kowa ya gane kuma saboda ita yayi hijira su kenan baya da niyyar ma hijira baya da niyyar hijira amma yayi hijira ne saboda ta yi hijira annabi ya ce wa man kana hijira ta kullun duniya don wanda yayi hijira ne saboda duniyan da ya samu labari ana yin ta a Madina saboda kasuwanci da fatauci da ya samu labari ana yin ta Madina to hijiran shi yana nan ga abin da yake nema wa man kana hijira ta kullun duniya yusibuka annabi ya ce ka samu wannan abu mura'atan yanki kuga inde mace kuma yasa kai hijira manzo Allah yace ya aure wannan mace kuma karbi ya aure wannan mace amma shi manzo Allah karshe yace fa hijratu ila ma hajara ilayhi kowa hijiran da kai kowa ibadan da kai hajjin da kai azumin da kai itikafin da kai dukkan karshen nan conclusion yana zuwa kan abin da kai da wannan niyyar Allah ne saka maka isa inde ka tashi itikafi ne
kazo itikafi ba saboda wani ba saboda business ka bi cin gaba abin da yasa ka shiga itikafi saboda ka samu kanka ka engage da ubangiji Allah la shakka duk wanda ya shiga itikafi yana da falala a bisa kan wanda bai shiga itikafi ba inda ya bi rules and regulation na itikafi ba shakka duk wanda ya shiga itikafi na biyu yana da aske na Ramadan fiye da wanda shi bai shiga itikafi ba shakka amma yaushe inda ya bi rules and regulation na itikafi inde wanda yayi itikaf la shakka irin gimmin ladan da ya tara da yanda dai samu lokaci ya engage kanshi cikin ibada ba shakka yafi wanda ma wanda bai shigo itikafi amma to wannan nan duka conclusion nan shine me yasa aka shiga itikafi saboda surun Allah to Allah ya sa mu samu wannan amin a shiga itikafi saboda surun Allah ka shiga itikafi saboda lahiranka ka shiga itikafi saboda kana neman lahiranka amma kara ka shiga itikafi wasu da ina neman visa na ambassy kaza isa dis ya bari engage kaina cikin itikafi ah kaka shiga itikafi wasu da ina neman business ne ci gaba Allah ya kula maka da tun abinda ka bar gida tun abinda kowa ya bari nan wallahi yazo itikafi na ran sai hadda zatin Allah Allah ya kula maka da shi wannan alƙawarin Allah ne sabida haka wallahi mu gyara niyyar mu cikin last hour ne sauran kuma ya gyara niyya wallahi gyara mashi yana da karfi illa man rahimallah fa shi ne wanda ubangijin Allah ya suke shi da dace niyya gyara wanci yana da karfi inji Imam Ghazali yace talabna hadhal ilm inji Imam Muhammad ibn Rashid yace talabna hadhal ilm bi ghairi niyya kuma razaka Allah niyya bin ba Muhammad ibn Rashid malami ne cikin manyan malaman tarihi yace mun nemi wannan ilimi ba saboda wani abu ba kawai saboda duniya ne mun nemi ilimi ba ilimi me yake nufi ilimin addini yake nufi amma mun neme shi saboda jin dadin duniya kawai saboda kawai function na duniya yasa muka nemi ilimi daga baya mun samu ilimin shi muka gan kaman kai bai yuwa fa shi dai an yi komai saboda Allah shi muka sake niyyar inda Allah ya ba al'umma manzo Allah nasara kenan